nan ina neman ƙuri'a 2015 alƙawarin da muka yi a lokacin mun yi alƙawarin abu uku: zama lafiya, wadata da hana cin hanci da rashawa. To ina so ku yi tunani a lokacin, ko da yake nan Kebbi State Allah ba da sa ana zanen lafiya, amma mutanen Borno da mutanen Yobe su sun fi ku sanin abin da yake abuwa, saboda haka sun fahimci an samu na farkon nan zama lafiya. Batun wadata Allah ya taimake mu, damuna suna yin albarka, kuma gwamnati ta yi kokari ta samu taki, an rage kudin shi ya kuma samu. Abu na uku wanda shi ya fi wahala ga gwamnati shine hana cin hanci da rashawa, amma mun muku alkawari ana bin kadin duk waɗanda aka yi tsammanin sun ci amana al'umma a anshi kuɗin, in kaya ne a saida su a sa kuɗin a baitulmali a ma al'umma aiki. Ina tabbatar muku ba za mu yi sanyin gwiwa ba akan abubuwan nan uku, kuma ina so in ƙara gode muku mutanen Kebbi da kuka yi ƙoƙari kuka koma gona. Yanzu mun daina kawo shinkafa fiye da 90%, saboda haka waɗannan kuɗi muna amfani da su, shine za mu yi ƙoƙari har yadda shugaban yaƙin neman zaɓe ya faɗa, za mu yi layin dogo daga Gusau ya kawo Sokoto ya biyo ta nan, insha Allahu kafin mu gama wancan. Ina fata Allah tabbata mana da alheri, kuma ku ci gaba da wannan ƙoƙari na noma da addu'a. Allah ƙara ba mu damana mai alheri. Na gode ƙwarai da gaske.